sakon zuciyoyin dukan masoyan juna. Yau dai zana isar wa duniya ta yi saurare na. Soke zama silar wahala sannan wata ran kai suna. So shi kamar hawainiya yake ba wanda zai iya ramu. Shi dalili ba zai iya musamai ba. Tarkon soyayya ba kowa zai shige shi ya sha ba. Wata ran daɗin soyayya ɗacin ta ba zai iya kai ba. Duk wanda ya yi rashin dacin ta kushewa can za ka ci. Soyayya to yaje ya furta gaskiyar sakar ya hada ta da ƙarya, sannan ya kyautata zuciyarsa ya sanya kyawun niyya. Domin ko gaskiya mun shi daga cewa ta wuce komai. So ado na za a kira shi da jarmai. Ya ɗau cutar kauna ba wanda zai iya cin mai. Mix Danbaiwa Production.